Shin kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da idan suna son typing sai sun je sun ba da kuɗi a shago sannan ake musu typing ɗin, sannan kuma sai sun jira, wataƙila ma akwai layi a gurin? To idan har kana ɗaya daga ciki, ina maka albishir da cewa daga yau ka huta da bin layin typing ko kuma kashe kuɗi, domin kuwa a cikin wannan bidiyon zan nuna maka hanya mafi sauƙi da za ka yi amfani da application wanda na tabbata ma zai wahala ba ka da shi a cikin wayarka, amma sai dai baka san cewa za ka iya amfani da shi wajen typing kowane kalar document kake so a wayarka ba. Don haka idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel ɗin, kafin mu shiga cikin bidiyon, ku danna min alamar subscribe sannan ku yi liking wannan bidiyon. Insha Allah duk sanda na ɗora sabon shiri za a sanar da ku kuma za ku gan shi. Kai tsaye yanzu mu je domin mu ga ta wace hanya za mu iya typing a cikin wayarmu ba tare da mun sha wahala ba. Mu je zuwa. Tsaye da ka tashi kawai sai ka zo application ɗinka na WPS, ga wanda ba su da shi a wayarsu sai su je Play Store su searching WPS Office, za su gan shi haka. In app store ne ga masu iPhone su ma sai su yi searching haka. So da ka tashi sai ka zo ka shiga. So bayan ka shiga sai ka zo daidai wajen nan da aka sa create sai ka danna. So sai ka zo daidai gun da aka sa doc ɗin nan, shi ma sai ka danna. So sai ka zo gurin da aka sa plus sign ɗin nan, shi ma sai ka danna. So da ka danna plus sign ɗin nan zai kawo ka cikin environment ɗin kamar yadda kuke gani. A nan za ka iya typing duk abin da kake so ka yi typing kamar inda za ka yi shi a MS Word na kwamfuta. Kun ga mutum ya yi saving ɗin kashe kuɗi da kuma jira. Kun gani a wayar ka kai editing ɗinka komai naka abin da kake so cikin kwanciyar hankali. In kana so ka editing na text ga inda za ka zo nan ka danna. Haka idan kana son ka sa hoto ga gurin sa hoto nan. Ka in ka shiga dai ka gani za ka ga abubuwa, afuwan ga gurin sa hoto nan, kun gan shi nan? Wannan nake so in nuna muku. Za ka ga abubuwa da yawa in ka shiga ciki wanda za ka iya yin sa a waya ba tare da ka sha wahala wajen kaiwa cafe ko kuma ka yi a kwamfuta ba. Da haka ko da ba ka da kwamfuta za ka iya typing document a wayarka yanda kake so. So da ka zo kuma bayan ka gama aiki kana so ka yi saving, ga inda za ka zo nan. Ga shi nan kamar yadda kuke gani. Wannan alamar ta save ita za ka danna. Ga shi nan bari mu danna. So bayan ya kawo ka nan da ka tashi sai ka zo gurin nan da aka sa document sai ka danna shi. Kana danna document, so kun ga yanzu ya baka dama ka iya editing suna. Misali a ce muna so mu saving ɗin shi da tech. So idan muka tashi sai mu zo gurin save, sai mu zo wajejen save kawai sai mu danna. Ok, na sa space, dole sai na cire space. So kun gani sai mu taɓa save. Kun ga shi kenan ya yi saving. Da haka yanzu da mun koma can baya za mu ga document ɗin ya zama ready. Kun gan shi nan tech? Kun gan shi? So muna danna za ka ga ya buɗe mana. Kun gani aikin da muke yi. Haka in muna son mu editing za mu zo mu taɓa edit don mu gyara aikinmu. So kun ga wannan hanya ce mai sauƙi da mutum zai amfani da ita yi typing. Sannan kana son sharing shi ma ga gurin alamar share nan. Za ka je ka sharing ɗin abinka ko as hoto ko as image ko as file. Duk za ka iya sharing wa mutum. So wannan shine, idan kun ji daɗin bidiyon ku yi liking sannan ku yi subscribing. Mun gode.